Mun ji burda Ungwaggo wakilinmu mai amana ne. Mun gaida Sani wakili yana baiwa marada kunya mu je. Ungwaggo mun ji burce majalisa ta tarayya ga namu mai farar niyya. Uban guri na hau hanya na je na gaida Sani mai kunya. Ga wakilin al'umma wanda ya tsaya don gyara gida. Ko ji Sani wakila amana ta madugu babbar mahaɗa. Tafiya da gwani mai daɗi a dole za na fito na faɗa. Mu je na Abba Kabir Yusuf ka ji gwamnatin daraja a gida. Abba ne gwamna. Da godiya. Gwamnatin mu ta zauna. Da godiya. Yana riga yana auna ba makiyin mu sai sauna. Ungwaggo mun ji burga haske. Ungwaggo mun ji burga haske. Tijjani ne nake buga take. Tijjani Gandu ya buga take. Mun ji burda Ungwaggo wakilin mu mai amana ne. Mu gaida Sani wakili yana baiwa marada kunya. Mun ji burda Ungwaggo wakilinmu mai amana ne. Mun gaida Sani wakili yana baiwa marada kunya mu je. A ɗauki tamburan sarki sannan a ɗaura linzami. Mu je. Mun ji burda Ungwaggo ga namu Sani limami. Mu je. Mahaya a shirya hawa gyara gaba a yo kaimi. Mu je. Wani mu zai rangadi ya ba wa marada kunya. Mu je. Mun ji burda Ungwaggo wakilinmu mai amana ne. Mun gaida Sani wakili yana baiwa marada kunya mu je. Ka zama kamar nutsuwa Allah ya sanya albarka. Mu je. Sani wakili Ungwaggo a radu ka biya waka. Mu je. Dogon memba mai nutsuwa sawa makiya shaka. Mu je. Zubin kiɗan na manya ne amma fa masu tarbiyya. Mu je. Mun ji burda